Dangane da yadda mutane ka complain akan cewa ana tagging ɗinsu kan Facebook ba tare da suna so ba. Wani zai posting baka jin daɗi, ya yi posting ida abin da ya sa baka son yana tagging ɗinka, baka son yana alakanta ka da wannan abu. To kuma kana jin nauyi ne da za ka yi mai magana ya bari. Yadda za ka yi shi ne za ka shiga Facebook. Misali yanzu in ka shiga Facebook sai ka taɓa wayan ga option ɗin mai layi guda uku da sama. In ka taɓa shi zai baka dama sai ka yi scrolling zuwa ƙasa. In ka yi scrolling zuwa ƙasa sai ka taɓa settings and privacy. In ka taɓa settings and privacy sai ka taɓa settings. In ka shiga ciki ya buɗe, bayan ya buɗe sai ka shiga ka je zuwa ƙasa gashi nan timeline and tagging cikin privacy. Timeline and tagging sai ka shiga. In ka shiga za ka ga abu na farko who can post on your timeline, wa zai posting kan timeline naka. In kun kula ni naka shi na wana mai da shi only me. In kana son ka duhi sai ka sa shi only me. Sai kuma who can see what others post on your timeline. Unhwani ne shi kuma ko da mutum ya posting ya tagging ɗinka babu mai gani sai an baka option. Option ɗin shi na za ka yi, kana son kai adin ɗin wannan post ɗin kan timeline naka ko kuma kana son kai removing, kai hiding sai ka yi. Sai yanzu ni na riga na kashe na wana sa shi kan only me. In kuma prince next one sa sai enter prince. In mai sai zai kai change da next sai mai so only me. Sai kuma allow others to share your post. Wanga kakka kashe shi saboda kila za ka iya wani abu wanda da muhimmanci wanda za a iya tura mutane sai ka bashi akan on. Sai kuma who can see post your tag in your timeline. Waka ganin posting ɗin da an kai tagging ɗinka kan timeline naka. Shi ɗin na dai wanda za ka yi adin ko ka yi hiding. Gashi nan shi ma za ka iya taɓa. In kana son mutane su ci gaba da tagging ɗinka sai ka ci gaba ka sa. Shi kenan sai kuma when tag post who do you want to add to audience. Shi ma sai ka sa only me. Sai review tags. Shi kuma review tags shi na za ka yi review wanda zai baka damar shin ka ba mutum dama posting ɗine ya hau kan timeline naka ko kuma ka yi hiding. Ya danganta shi wanga shi a unhani ne. Duk yana da unhani, ya shi su ma unhani. Kusan ya shi su unhani saboda shi za ka ba damar cewa ya hau ko kuma post ɗin ya hau ko kuwa. Review post ya tap in before the post appears on timeline. Shi ma sai ka sashi on duk gudana. To yanzu yadda za ku gane cewa an yi tagging ɗinku yanzu shi na yanzu misali ga shi an yi tagging ɗina kan Facebook gashi nan baban Irfan. Yanzu bayan ya taɓa ga sunan ya yi tagging ɗina. Yanzu da ya tagging ɗina ga option na amban. Da an ka bani option gashi nan add ko hide. Yanzu ku bari in yi add ku gani. Gashi add. Yanzu bayan na adin sai in hito. Ku bari ku gani yanzu za ku gan shi kan timeline ɗina. Yanzu in kun kula gashi nan baban Irfan ya yi tagging ɗina kan timeline na. Yanzu in ina so next in ya tagging ɗina ko ya turo ko ya sa ina in hita butun shi. Yadda kawai zan cire in cire tagging ɗin da ya yi min wanda ya yi. Ko yanzu in kun kula kamar gashi nan ya sake tagging ɗina sai in taɓa. Yanzu gashi nan ya yi adin ɗina ya sake tagging ɗina. To yadda zan yanzu sai in sake shiga. Yanzu gashi nan ina da option ɗin again in sake removing. Yanzu in na ga dama in adin in na ga dama in hiding. Yanzu to mun yi adin kuma kun ga ya gani mutane za su gani. Yanzu bari in hiding ku gani. Yanzu gashi nan na yi hiding na tag ɗin. Yanzu zan yi removing tag. Yanzu kun ga sun ce min post hiding from timeline. Remember you are still tagged in this post and it may appear in search, newsfeed and other places on Facebook. In mutum yanzu haka da ni na bashi da in bayan removing ba, wani in ya searching post ɗin zai iya gani yadda in ya duba tags mutanen da an kai tagging zai gani ne ciki. To yanzu kila bana bukata gani ne ciki gaba ɗaya post ɗin zan hidda kaina sai in taɓa remove. Gashi na remove tag.
kun gani sun ce min you won't be tagged in this post anymore. It may appear on other places in like newsfeed or such. Shikenan yanzu haka da ni na riga na yi hiding din, na yi removing din kaina, na hiding din wannan post din. Yanzu bari in koma wurin profile ina ku gani. Yanzu kun gani babu shi, ko refreshing ne babu shi, baya hituwa wanga din na kawai. Kuma ko shi ina so sai in remove din kaina, sai in sai koma in taba option, gashi na remove tag, sai in taba confirm you won't be tagged in this post anymore. Shikenan ka riga ka remove din kanka. Shi unhanin shi wanga. In kun kula yanzu post din ya riga ya bace gaba ɗaya, ya bace cikin timeline na. Sai kuma abu na gaba wanda mutane ka complain akai, wani zai ga bidiyo kan Facebook yana son ya download din shi. Yanzu kama wayannan videos din ina son yanzu in yi downloading, ya zan yi? Sai in ce to bari, kamar yanzu na sarkin waka, sai in tagi, sai yadda za ka yi yanzu ka mallaki application din. Wasu suna da SnapTube, wasu ba su da. To cikin biyu guda duk wanda kan mallaka, yanzu kuma mu ce fast page video downloader ko Facebook. Shi kuma amfani ne, shi ma za ka yi downloading video. Bari ku gani, bari mu yi login ku ga yadda yake. Bayan ka ɗauko shi ga yadda zai nuna ma. Yanzu za mu yi login cikin account ɗin. In kana son ka yi downloading yanzu, kama ga bidiyo nan, ina son yi downloading ɗin shi, zan taɓa bidiyon. Bayan na taɓa, yanzu gashi nan za su bani option na yi downloading. Yanzu gashi nan in HD ne kasan shi ko in SD ko kallo ne kasan yi, sai in taɓa na harkon ga gashi nan download HD. Shikenan yanzu sai in jira in gani, gashi nan zai fara downloading. To yanzu bari mu tayi abu na gaba kafin ya ƙara downloading. Yanzu sai SnapTube, kawai inda da SnapTube za su shiga cikin SnapTube. In ka shiga, ita ma za ka yi login Facebook account in ka ciki, kamar yadda ka yi ga wannan. Yanzu kamar gashi Facebook, sai in shiga. Yanzu bayan dama zai baka dama ka sai zan deposit kamar normal application. Kawai bambancin su guda, ka ga bidiyo kana so ga yadda za ka yi downloading ne na, da yake shi na wannan ya yi sauƙi bisa ga na Facebook download, ya yi sauƙi bisa ga wannan. Yanzu kamar sai in yi searching game da wannan da na gani. Yanzu gashi ko kuma yanzu bari in searching ga shi nan Blondie. Yanzu ga bidiyo nan ya bude. Yanzu ina son download ne, zan taba bidiyon. In ni taba, yanzu ga shi nan sun bidiyo na gane. To ina son download ne, wata in ka gane da Facebook ma yadda za ka yi, bari ku gani, amma ka wahal da kanka. Ga shi nan sai in ce Blondika. Ga shi idan ya bude, sai ka taba wayannan dot ɗin guda uku na sama, sai ka taba su. In ka taba, ga shi nan copy link, sai ka taba. Yanzu mai copy, ga shi nan ma tun da nan sun ban dama sun tura ni zuwa SnapTube. In na ga dama in taba, in na ga dama in kyale. Amma yanzu bari mu bi procedure, sai mu je tana. Yanzu tun tana ma ina iya kawai link ɗin ɗaya zan azawa ta kai ni direct. Already na riga na yi ga link ɗin. Yanzu bari ya buɗe. Yanzu ga shi nan. Yanzu ina taɓa bidiyon, ga wannan aro. Ga shi nan na taɓa kuma na sai kuma baya, amma bari mu koma. Yawa yanzu ga bidiyo nan.
in na ga dama ina yin taɓa tun da nan, amma ba shi zan yi ba. Bari in koma back. Ta link za mu bi. Yanzu ga shi nan zai buɗe. Yanzu ba in ka sa link ɗin ka yi copy ɗin link ka dawo cikin snap, yadda za ka yi kana sa link ɗin watan tun da sama ma zai baka dama ga shi nan da sama link ɗin. Yanzu ga shi nan network ɗin yana da matsala. Ga shi nan zai buɗe, network ɗin na da ɗan matsala. Yanzu ga shi ne ya buɗe. Yanzu in kana so ga yalo nan kana gani da aro ƙasa, in ka taɓa shi zai baka dama. Yanzu download video ɗin ga zai baka dama shin music haka so, murya ɗaya haka so, ko kuma bidiyon. In kila waka ta kana son kila audio ɗinta da bidiyo sai ka taɓa, ya danganta ga resolution nan na bidiyo ko audio. Yanzu bidiyo gashi muna da 5 MB, 12 MB, 16 MB, ya danganta daga wanda ka zaba. Ina yanzu in ce kilan ɗauki mai sai in ce 6 MB, sai ka taɓa. In ka taɓa sai ka taɓa download. In ko ba ka so ne bayan ka taɓa download sai ka koma wurin download my files. Gashi ne nayi ina iya stopping ɗi ne. Shikenan. Shi unhanin wannan snapchat ɗin da kuma facebook downloader.